Kimanin naira miliyan 8,240 Hajiya Zainab ta tsinta a nan kasar Saudiya. Kimanin dala 5,000 da ɗoriya. Tuni dai Hajiya Zainab ta mika wannan kuɗi ga hukumar jin daɗin alhazan jihar Filato domin ta kasance ɗaya daga cikin alhazan jihar Filato. Alhamdulillah, wani abu ne na farin ciki. Abin farin ciki kuma shine cewa an samu naka da ya nuna shi ɗa ne ko ce wanda za ka iya buga kirjinka a koyaushe ka ce wannan nawa ne. Ma'anan magana a nan gurin shi ne ɗaya daga cikin alhazanmu na Filato, Hajiya Zainab ta a nan ta yi suntuwan kuɗi mai yawa wanda aka juya kuɗin wajen miliyan 8 da kuɗin Najeriya, dala 5,000 da wani abu. Ta yi suntuwan shi ta kawo mana, ta danka mana a hannu cewa ta yi suntuwan wannan kuɗin. A halin da ake ciki a yau, ba kowa ne zai iya wannan halin ba. A gaskiya a koyaushe mutanen Filato na nuna abubuwa kyawawan ɗabi'u. Wannan abu coming from Filato ban yi mamaki ba, domin mutanen Filato masu gaskiya ne, kuma gaskiya wannan mata ta nuna ita 'yar halak ce, ta nuna ta zo aikin haji, kuma insha Allah zai karɓi addu'arta. Mun kuma gode wa Allah da ya ba ta ikon kawo wannan kuɗi da ba nata ba, don duk abin da ka ɗauka da ba naka ba ne ka ci, ba zai maka amfani ba. Alhamdulillah, gaskiya muna godiya wa Allah da muka samu yau ɗaya daga cikin mahaddatanmu Hajiya Zainab ta samu kuɗi wanda ya ba da baya da miliyan 8 a kuɗin Najeriya. Na wani mutumin kasan Rosha, kuma ta zo ta nuna mana, ta ba mu yau muka kawo musu kuɗi tare da su mu shugabannin jihar Filato, muka musu kuɗi nan domin mun ba su kuɗi. So muna godiya da wannan ita Hajiya Zainab da ta zama mahajjaciya mai kyakkyawan manufan da ta zo da shi na aiki ne kawai, ba tunanin duniya ba, kuma ta yi koyi da sunnan manzo wanda ya ce ba a suntuwa, amma kayan ka samu ka ba da shugabanni domin a nema masu shi. Kamar yadda mai martaba Amir Alhaji ya bayani, ya nuna mana cewa mu mutanen Filato wannan ɗabi'a ta mace. A cikin mahajjatanmu an samu Hajiya Zainab da ta tsinci masu ɗumbin yawa, kuma ɗauka ta dawo da shi. Wannan ya nuna cewa mu mutanen Filato muna da irin wannan ɗabi'a, kuma insha Allah muna wa mai girma gwamnan jihar Filato alƙawari za a ci gaba da nuna wannan ɗabi'ar har zuwa mu dawo Najeriya, kuma Allah ya da ba ma anan da ci gaba har illa masha Allah. Babban abun mamaki shine su sun yi mamaki cewa bakin mutum din ma daga Najeriya har zai iya yin irin wannan, ya tsinci kuɗi mai yawa haka ya zo bayyana shi har a neme shi a baya. Wannan abu ya ba su mamaki ba.